shi yake bada mulki ga wanda ya so a lokacin da ya so. To amma dama ta samu mutum shugaba yana hurci gashi shugaba ga shekaru wanda ana tunanin shekarun kansu ya kamata ya sa ya riƙa tunanin kalaman da zai yi ga al'umma. Yana furucin da bai dace ba na cewar a je ko za a dawo ba singileti a ci zaɓe a tabbatar da an tursasa jam'iyyar APC ta ci. Wannan dai cewar ka ce sanata ba ta gidan Wannan ina gaya maka ba wai bai yiwuwa in zo ka faɗi magana da ba yake nan ba saboda an kai ƙazafi ko ba ko matsayina na musulmi na san yadda ƙazafi yake. Ka ɗau alhakin mutum kuma akwai sakayya ga Allah. Magana ce wadda in yayi kuma take fitowa waje. Wane irin ƙoƙari ne kuke yi wurin sannan wasu daga cikin jami'an shi ina zuwa an gudanar da shi cikin lami lafiya sanata. Ina zuwa wasu daga cikin jami'an shi ko muƙarraban shi ko 'yan barandan shi ko karnukan farautar shi sun yi furuci ina zuwa sun yi furuci na cewar kowane runwa a ebi 'yan banga a je idan malamin zaɓe bai bada haɗin kai ba ko jami'in tsaro bai bada haɗin kai ba a kama dukan shi. Sanata wannan ba za mu wannan ina zuwa duk maganar da nake gaya maka wannan magana ce wadda su cikinsu ake gaya mana cewa to da fa mutum da aka yi sai an yi bincikawa suna iya gane ba zargi ba babu dai dalili ka zo ka ce wane ya gaya mu wane ya gaya mu amma matsayina na mai hankali na mai tunani wanda ya san doka da shari'a ai ba za ka zo ka mai da ni ce ma kai mutum ƙazafi ba. Ina tunanin abin ne na yi mamaki domin kada hankali ya ɓace don ana neman mulki domin duk irin yadda za ka yi Allah shi zai baka abin nan lokacin da ya so a lokacin da ya ga dama. So ina kira ga waɗannan shugabanni da Allah da Annabi a riƙa tuna Allah kila ma wasu su ko ba wanda ke da tabbacin zai kai ranar zaɓen nan sannan a lura da abubuwan da suke faruwa da wasu masu irin wannan furucin yanzu ka diba honorable Ado Doguwa irin wannan furucin da cewa ko da tsiya-tsiyai jibi halin da ya sa kanshi. So ina kira gare su da Allah da Annabi a ɗauki al'amuran nan da sauƙi. Hidiman nan Allah yake yin ta Allah baya sabon aiki. Allah ya gama zaɓen wa zai zama gwamnan jihar Katsina wa zai zama ɗan majalisa wa zai zama res wa zai zama sanata. Babu sabon abu da za a yi. To ba sai an yi hayaniya ba ka bar 'ya'yanka suna gidanka da matanka da kowa. Ka zo ka ce bari ka sa 'ya'yan wasu su je su yi wani abu na ta'addanci ko wani abu. Irin wannan yasa za ka ga cewa duk inda nake tafiya da yarana nake tafiya. Don in tabbatar ma da al'ummar jihar Katsina zan kasance mai adalci. Duk irin abin da za a yi 'ya'yana za ka ga ko a kamfen ɗina da 'ya'yana suke a kamfen da matana nake tafiya. Ba wai na ɓoye matata ba na zo kuma a kira matan wasu su zo in musu bayani. Na ɓoye ɗana gida in ɗebo 'ya'yan wasu su je suna wahala su je su wuni ba su ci ba. Duka za ka ga 'ya'yana da su muke da harkokin nan na siyasa. Wannan ya nuna cewar ba daidai ba ne ɗa ne kowa kuma yana da muhimmanci a rayuwa. Saboda haka ina kira ga shugabanni da Allah su san kalaman da za su riƙa yi. Abin da ya kamata shine su yi kira ga al'ummar jihar Katsina a yi zaɓen nan lafiya cikin lami lafiya ba tare da ko kiyashi an taka ba. Mu bisa wannan ƙuduri muke. Kuma duk yunƙurinsu na cewar za su ƙwaci zaɓe ta kowane hali shi ma ina ganin ya kamata su duba musuluncinsu. Domin in dai ka yarda da Allah ke ba da mulki to duk izzar da za ka gama Allah ya kunyatar da kai. Abin da ya tsara hukuncin nan nashi kanshi za a tsaya. Don haka kada su yi tunanin wata ƙarfinsu ko wata izza ko da tsiya da suke cewa kila ma masu cewa haka kila mu wayi gari ma a ce ba mu ko mu da suke tunanin suna so su yi mazalincin a wayi gari ba mu. Duk an yi wannan ba ɗaya ba biyu ba duk ba ƙaramin abu bane a wurin Allah. Don haka muna nan a inuwa Allah ba mu dogara da wani ɗan adam ba ko wani babba ko wani jami'in gwamnati ko wani shugaba ko wani jami'in tsaro mun dogara da Allah shi ke yi. Abin da dai za mu yi tunanin da suke na za su yi wannan ƙwacen to su ɗauka tatsuniya suke yi. Za mu ɗau duk matakan da za mu ɗauka na cewa al'umma su sa ƙuri'arsu tsaya kuma su tsare ƙuri'arsu. An ce wayo ya san naki. Babu ko tsinke ba za mu riƙe na makami ba amma dai mun sa ƙuri'ar mu za mu tsaya nan babu wanda zai zo ya buɗe mana ido ko ya mana barazana ya ce zai zo ya canza ko ya ƙwatar mana zaɓe. Kuma ina kira ga al'ummar jihar Katsina da a ci gaba da addu'a dare da rana wanda duk ke da ƙudurin shari gare mu na mu yi zaɓe ya ƙwata to bai yi ƙarfin Allah ba. Allah ya mana maganin shi. Allah shi ya san yadda zai nuna mai shi bai isa ba shi ne mai komi mai kowa.
kuma da izinin Allah za ka ce in na dawo nan ima al'ummar jihar Katsina godiya sun zaɓe mu, za ka ce a'a kamar kana duba ne. Domin mun yarda da Allah, wanda duk ya yarda da Allah kuma babu abin da zai tada mai da hankali. Shi yasa duk wannan farfaganda da buɗe ido da barazana da suke ko a jikina. Na'am, to sanata lokaci yana hararar mu, amma kafin nan akwai tambayoyi kamar ƙwara biyu wanda kila za a ansa su a takaice kuma kai tsaye. Batun koyar da matasa sana'o'i da sauran samar da ayyukan yi, lura da cewa aiki ya magwari yawa ga kaya ga ciki ga goyo, wato ma'ana ita gwamnati tana tattaro abubuwa da dama ne a kila ba ta iya ba kowa aiki sai an haɗa da samar da sana'o'i. Ko kana da wannan ƙudurin? Wato matsayina shi yasa nake ganin in Allah ya bani jagorancin nan, al'ummar jihar Katsina za su yi amfani, za su ci albarkaci na ta ɓangarori daban-daban. Musamman kasancewa ta Allah ya sa baya ga siyasa muna taɓa kasuwanci. Muna da tsari matsayinmu na wanda nake ɗan kasuwa, in gayyato abokaina 'yan kasuwa su zo su kafa wasu masana'antu a jihar nan. Farko jihar ta samu kuɗaɗen shiga, sannan ta wannan hanyar nake so in ga cewar na magance wasu daga cikin matasanmu ko in ce al'ummar jihar Katsina masu zama babu aikin yi. Musamman in ka diba yanzu akwai windmill wannan wanda gidan wutan nan na Nnambariri, wanda rashin wutar lantarki na ɗaya daga cikin lamuran da ke gurgunta sana'o'i, musamman da ƙananan sana'o'in da manya ma kansu. To ina da tsari in tabbatar da zan tashi tsaye in ga cewa an kammala aikin nan, wanda ina tunanin kamar an ce 10 megawatt ko whatever. In ga cewar wane percentage zan ba su ɓangaren manyan masana'antu, wane percentage kuma za a sako wanda zai ba al'umma wuta. Kenan yanzu kai Katsinawa alƙawarin cewa za ka gyara da izinin Allah. Ni ba sululu ba za a samu sulutun shugaba ba, ina ba ka tabbaci. So ta wannan hanyar yanzu in ka ɗauka kamar steel rolling mill ɗin nan, yana nan 'yan kasuwa sun saye shi amma rihe yake baya aiki. Ka diba ga kamfanonin shinkafa nan da kamfanin taki duk an buɗe. So irin wannan in ka diba idan ya zamanto suna da ingantaccen wuta, na ɗaya farashin da za su saida ma al'umma zai rage, tunda ina za su iya sayan diesel yanzu wurin naira 1000 kuma su iya sarrafa su abu, kuɗaɗen zai hau kan talaka. Wannan wata hanya ce wadda cewar kamar yadda ka ce gwamnati ba ta iya ɗaukan aiki, yaushe rabon da gwamnatin jihar Katsina ta ɗau aiki. Amma ta wannan hanyar za ka ga cewar idan matasa suna da abin yi, an bubbuɗe wasu wurare na sana'a, zai rage ma matasanmu yanayin zaman kashe wando da ake yi. Daga ƙarshe kafin mu tafi masu sauraro, kana ganin cewa al'ummar jihar Katsina za su aminta da ku su ba ku ƙuri'a a wannan zaɓe? Yanzu ka diba ko zaɓen da ake kwanan nan, ai babu inda jam'iyyar PDP ba ta ci zaɓe ba. Amma mu mun ɗau irin bayanan da mai girma shugaban ƙasa ya yi da shi shugaban hukumar zaɓe cewa zaɓe ne za a ingantacce, babu wani almundahana a cikin shi. Bisa wannan ma aka hana kuɗi ga al'umma don kada su zamanto sun samu kuɗin sayan ƙuri'a. Muka yarda da wannan matsayinmu na masu bin doka da oda, matsayinmu na son a kawo wani tsari wanda zai daidai da buƙatun al'umma, wanda za a tsaftace irin yadda aikin jihar ce gwamnatin Najeriya take gudanar da zaɓuɓɓuka don dimokuraɗiyya ɗin ta gyaru ta zama ta zauna da gindin kanta. Muka yarda da wannan, ashe akwai akasin haka. Sai ga shi suka bi duk wurare da dama suka yi amfani da ainihin su hukumar zaɓe da sauransu, suka ƙwace zaɓen, suka rubuta wanda suka ga dama suka faɗi, wanda wancan an sha mu ya warke. Yanzu in suna tunanin wannan zaɓen mai zuwa za su yi haka, sun tunanin suna tatsuniya. Wani mataki za ku ɗauka domin kare ƙuri'ar taku? Za mu ɗau mataki na tsaro tun daga collation, tun daga akwatu. Duk al'ummar da ta sa ƙuri'a za ta tsaya ta tsare ƙuri'arta har ya zuwa nan jihar Katsina da za a zo cikin birnin Katsina na yadda za a hudu zaɓen gwamna. Duk irin wani tunani da suke yi to muna shirye da su. Mu kuma ba irin shiri nasu na tunanin a tashin hankali ko a yi wani rauni ko a halbi wani ko a sari wani, a'a, ba mu fata ko kiyashi a taɓa. Wayo dai an san yaƙi, ba ka da wani jami'in tsaro da zai kallon na sa ƙuri'a ya zo ina tsaye wurin ya zo ce zai ƙwace ta. Za mu tabbatar da muna kira ga al'ummar jihar Katsina. To ai su suke cewa za su yi amfani da su. Abu yanda hurucin da ke hitowa bakunan su, wanda kai ma matsayinka na ɗan jarida sai dai irin abun nan ba a jin